Al'ada dai ce sananna ga dan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta tsakiya sanata Kabiru Garba Marafa raba kayan tallafi na abinci da tsabar kuɗaɗe ga al'ummomin da yake wakilta a lokacin watan azumi. Hakan dai na da manufar ba su damar gudanar da ibadar ta azumi cikin sa'ida. Da yake kaddamar da rabon kayan tallafin a 'yan doton daji ta ƙaramar hukumar Tsafi, dan majalisar wanda wani na hannun damansa Alhaji Usman Sani dan masani ya wakilta ya ce an kashe tsabar kuɗi naira miliyan 99,980 wajen gudanar da wannan tallafi a wannan shekara, wanda ya ce zai game ɗaukacin ƙananan hukumomin wannan jiha. Ya yi bayanin cewar an ware tsabar kuɗi naira miliyan 10 don rabawa shugabannin jam'iyyar ta APC a matakin jiha, ƙananan hukumomi da mazaɓu, da kuma wasu naira miliyan 7,300,000 don rabawa matasa a mazaɓar Zamfara ta tsakiya da ma sauran wasu ƙananan hukumomin wannan jiha. Da kuka sani bara mun haɗu a wannan wuri domin mu yi ko kuma mu ɗabbaka mu tabbatar da abin da mai girma sanata ya saba yi kowace shekara. Duk da yake waɗanda suke tare da shi sun san cewa ba wai shekara-shekara yake wannan abun ba. Iyaka dai shekara-shekara muke haɗuwa domin mu ɗabbakar. Amma daga lokaci zuwa lokaci kwamiti ɗinmu sun sani muna rabon hatsi kowane lokaci, muna taimakawa kowane lokaci, muna ba da tallafi kowane wata. So wannan kawai wata dama ce da muka samu domin mu ɗabbakar da wani abu na cikin wata azumi. Alhaji Usman dan masani ya ce kayayyakin abincin da aka tanada sun kunshi buhu 3,600 na shinkafa da aka saya akan kuɗi naira miliyan 52,200, sai katan 100 na madara wanda aka sayi akan kuɗi naira 380. Ya kara da cewar za a raba madarar ce a dandalin hirarraki da ke nan Gusau babban birnin jiha kawai. Ya yi bayanin cewar kamar bara a bana ma an tanadi buhu 1,000 na masara domin rabawa ga matan da suka rasa mazajensu sanadiyar har-haren 'yan bindiga a wannan mazaɓa da ma wasu ƙananan hukumomi na wannan jiha. Ya kara da cewar kowane buhu za a kuma haɗa shi da naira 1,000. Akwai masara da ya saba rabawa malamai da hadiman masallatai da kuma marayu. Wannan masara bara mun saye ta a 15,200, bana za mu sai buhu 800, amma dai mun same shi a 11,500. A jawabin godiya wanda 'ya'yan jam'iyyar APC bangaren Marafa suka zaɓa a matsayin shugaba, Alhaji Sirajo Mai Katako ya jinjina dan majalisar dattawan bisa faɗi tashinsa wajen inganta jin daɗi da walwalar al'ummar da yake wakilta, tare roƙon Allah da ya saka masa da mafificin alkhairinsa. Allah ya so muna tabbatar mai girma sanata za mu yi iyakai domin ganin mun sada waɗannan ayyuka ga waɗanda ya rataye da su amfana da su. Da izinin Allah da yadda Allah ko tiya ba za ta kauce ga yadda an ka tsara a raba ta ba. Kayan tallafin azumin da sanata Marafa ya samar a bana dai sun zarce na bara da kimanin kashi 23 daga cikin 100. Jamilu Ibrahim Gusau.